Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a wannan channel ɗin tamu mai suna Ƙurya NGTV. Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a koda yaushe. Ga mu ɗauke da sabon labari wanda muke fatan zai faɗakar zai nishaɗantar da ku masu sauraro. Wannan dai labari shi ne Wacece ni Kamrina, wanda Maimuna matar Abdullahi ta rubuta, sai kuma ni Faridan Abba da zan karanta muku. Maimuna matar Abdullahi ta fara rubuta labarinta mai suna Wacece ni Kamrina kamar haka. Yarinya ce ‘yar kimanin shekaru 10 duƙe zaune a cikin daji, ta haɗe kanta da gwiwoyinta tana kuka, sam wannan rayuwa ta ishe ta a cikin daji. Ga shi tsohon da ke kula da ita wanda ya tsince ta tun tana jaririya ya mutu, yau kwana 2 kenan. Ga dajin sam ba shi da kyau, wani abu ne ya bani tsoro da yarinyar wato gashi ne da yarinyar har ya taɓo bayanta, wato ya kai gwiwoyin ƙafarta, gashin ni kaina yarinyar ta bani tsoro, don ko a Indiya su ne ƙarshen gashi to ban taɓa ganin mai gashin yarinyar nan ba sai a cikin fim ɗin Jodda Akbar. Wayyo Allah, bare da yarinyar ta ɗago kanta sai da fitsari ya kusa kubce min domin kyan nata za a iya danganta shi da na aljanu, dan kyan ya wuce misali. Doguwar yarinya ce duk da tana cikin wani hali bai hana kyanta ya fito ba, gashin ma duk a hargitse yake tsabar rashin kula. Jikinta ba kaya ba ne sai wani ganye da aka masa wani tsari na siket da riga, tashi na ga ta yi irin na jaruman nan ta yi wani juyi. Dan ta ji motsi a dajin, wani abu ne mai kamar wuta yake fitowa daga idanunta. Kwance yake yana soyewa da shi da abar ƙaunarsa wato Yarima Kumar. Saurayi ɗan kimanin shekaru 26 yana soyayya da 'yar gidan sarki Princess Tifa. Yarinya kyakkyawa kaf babban wannan birnin kai, har ƙetare babu kyawawa kamar ta. Tun tana 'yar shekara 10 take zuwa gasar kyau ta duniya kuma ta cinye har yanzu. Ta kai shekaru 16 kyanta na ƙaruwa, yayin da har yanzu take cinye gasar sarauniyar kyau, sam ba ta da mutunci. Ga tana taƙama da kyanta da gashi tana wulaƙanci. A cewarta ƙarya ne a samu wacce ta fi ta kyau don haka take zuba mulkinta. Haka yarinyar take ta zuba idanu a daji ta ga mai zuwa tabbas motsi ta ji, can ta hango namun daji ta dube sa sosai. Ba mai cutarwa ba ne don haka ta koma ɗan akurkin ɗakin da take ciki ta ci gaba da kukanta. Idan ba za ta manta ba tarihinta da Abu ya bata cewa ya tsince ta a wani daji ne tun tana cikin tsummanta. A cikin wani daji a inda take da wani tufafi na alfarma tare da sarƙar zinare a jikinta. A rayuwarta tun da ta tashi ba ta taɓa ganin wani mahaluƙi ba a wannan dajin sai Abu. Kullum yana ba ta labarin cewa akwai wani birni inda ke da mutane masu yawa sai dai ita sam ba ta taɓa zuwa ba. Ganinta ita kaɗai a daji dole ta san abin yi, to amma in ta ce ta bar nan kuma ina ta dosa, ita da bata san kowa ba bata san ko ina ba. Wacece Princess Tifa? 'Yar wani hamshakin sarki ne da yake mulkin wani babban birni mai cike da arziki da ni'ima tare da kwanciyar hankali. Gari ne babba sosai wato babban birnin Bagadur. Sarkin Rayyan, uba ga Princess Tifa, ita ɗaya Allah ya basu shi da matarsa Sarauniya Rumana. Dukansu Fulani ne kyawawa, hakan ya sa ‘yarsu ta yi kyau na misali da fari da gashi. Addinin Musulunci shi ne addininsu. Gidan Sarki Rayyan gida ne da za a iya haɗa gari guda kuma garin zai kai ɗan ƙauye mai ɗan yawa. Gida ne babba sosai, idan na tsaya baku labarin gidan zan ɗauki wata ban gama zayyane muku tsarin gidan ba. Bayi da fadawa da kuyangi ko ina a gidan kuma dukkansu da ɓangarensu. Fadar sarki ma abin kallo ne uwa uba cikin falo da ɗakuna. Ɗakin Princess Tifa kamar ba za a mutu ba, sarƙoƙin zinari ma da take da su ba iyaka. Kujerarta ma ta zama ta zinari aka yi ta. Princess Tifa kyakkyawa ce ajin farko. Tana da gashi da har ya sauko gadon bayanta, kaf faɗin garin har ƙetare babu mai kyanta da surarta. Hakan ya sa take cin gasar kyau kowane shekara. Princess Tifa sam ba ta da hali na ƙwarai, ta tsani talaka, ta tsani duk wanda za a ce ya fi ta. Sam ba ta da mu'amala da talaka sai mai kuɗin ma sai 'yan gidan shugaban ƙasa. Namiji ɗaya ta yarje masa ɗan wani sarki a babban birnin Ragujir, wato Kumar.
ɗan babban sarkin duka jihar su har sarkin Bagdur. Duk a kasansu suke, masarautar Rajugur ta fi masarautar Bagdur ƙarfi sosai. Kumar yaro kyakkyawa wanda kyansa ya fi misali. Muskili ne na gaske yana son mace kyakkyawa sosai, a cewarsa ajinsa sai mai kyau kamar yadda shi ma yake. Yakan sa duk shekara yake zuwa zaben kyawawa, ganin Princess Tifa kullum ita ce ke ci, hakan ya sa ya fara santa har suka ƙulla soyayya, shi ma yana son ta sosai. Wannan ya sa yake jin shi ma ba zai taɓa ƙara aure ba, in ya auri Princess Tifa ba zancen ƙari don babu wadda ta fi ta kyau. Wannan kenan. Sunan wannan yarinyar kamar yadda Abu wanda yake riƙe ta ya ce mata shine Kamrina, kamar yadda aka sa a wata sarƙarta ta gwal a wuyanta lokacin da ya tsince ta. Hakan ya sa shi ma yake ce mata Kamrina. Tana zaune bayan tayo farautarta wato zomo, ta dawo inda ɗakinta a ƙofar ta fara gasawa, tana gama ta ci kayanta ta ƙoshi. Nan ta tashi ta je wajen wani ruwa inda ta saba zama tana waƙa da muryarta mai zaƙi, tana hawaye tuna irin rayuwar da take. A haka har ta ƙa'ide lokacin da take sallah ta yi, duk da ba komai ta sani a sallah ba, domin shi ma Abu har ya rasu bai san komai ba akan addini, sallah da yake dungura kai ya yi, to haka ta tashi hannunsa. Bayan ta gama sallah ta zauna ta yi tagumi, sai ta tuna firarsu da Abu kafin ya rasu. Ya ce, Kamrina, ina so bayan raina ki fita daga wannan daji, duk da na baki tsari tun kina yarinya cewar ba abin da zai cutar da ke, amma zaman ki a nan dajin babbar matsala ce a matsayin ki na mace. Tabbas jikina ya bani za ki ga rayuwa, amma duk yadda ta zo miki to ki riƙe ta hannu biyu. Sannan daga ƙarshe ina mai baki umarnin cewa ki shiga duniyar da mutane ke ciki, ke ma ki rayuwa kamar kowane ɗan adam, ba za a rasa na Allah ba, kar ki zauna ke kaɗai a wannan daji. Hawaye suka zubo a idanun Kamrina, ta ce wacece ni, tunaninta ɗaya ina za ta dosa, san bata saba da mutane ba, anya za ta iya rayuwa cikin mutane ko? To, ina za ta bi ta je garin da mutane ke ciki? Princess Tifa ce kwance saman gadonta na alfarma tana waya, duk da sanyin AC da ke cikin ɗakin, hakan bai hana ta sa kuyanga yi mata fifita ba don mulki. Kuyangi 5 ke ɗakin, ɗaya na mata fifita, ɗaya na matsa mata ƙafafu, sai da ta sa kuyangar mai mata message ta wanke hannunta da sabulu kusan sau 5 sannan ta bari ta taɓa jikinta. Ɗayar kuma ita ke riƙe da wayar da Princess ke yi da Prince ɗinta, sauran biyun kuwa na tsaitsaye kamar gunki suna gadinta. Ni kuwa na ce wannan yarinya akwai son mulki. Kuskure ɗaya ta ga sun yi yanzu za ta hukunta su. Dan akwai wata kuyanga da ta taɓa zuba mata lemu a jiki ya bisa kuskure. Har ƙasa kuyangar ta duka tana kuka domin a haifi Princess Tifa. Amma ta ɗaga hannu ta tsinke domin a haifi Princess Tifa, amma ta ɗaga hannu. Ta tsinka mata mari sannan ta yi umarni aka kai kuyangar a keji. Kasan ƙasa ne mai tsanani, sai da macen ta yi kwana 3 aka fito da ita a jigace. Tun wannan lokacin kuyangi suka ƙara shiga taitayinsu. Sam sarki baya mata faɗa, ganin ita kaɗai ce da shi, har ita kanta sarauniyar wato mahaifiyarta sam ba ta mata faɗa, komai Princess ta yi daidai ne. A yau Princess ta shirya cikin alkyabba da kaya na alfarma wanda suka ci kuɗi, ta fito guard ɗin kusan 5 bayanta ita ma. Ta ma iyayenta sallama, aka ɗauki mota 4, duka an sa Princess Tifa ɗaya daga baya har 4 suka jera, sai makaranta aka kai ta yayi daidai da shigowar Prince Kumar wanda suke makaranta ɗaya. Tunda ya fara soyayya da Princess Tifa ya sa mahaifinsa ya masa transfer ya dawo garin masoyiyarsa kusa da ita a makarantar. Da 'ya'yan manya masu kuɗi na ƙasa da 'ya'yan sarakuna, 'ya'yan ministoci, 'ya'yan president da sauransu suke karatu. Princess na ganin motocinsa ta yi murmushi, amma ta ƙi fitowa, a cewarta dole shi zai zo ya tarbo ta. Shi ma Kumar da yake yana bala'in jin kansa da kuma taƙama da mulki, shi ma zamansa ya yi a mota. Domin Kumar yana ba mulki muhimmanci, sam baya son talaka, ga shi da ƙyanƙyami, sam ba shi da halaye masu kyau sosai, ga wulaƙanci, sallah kawai yake yi a lokaci kuma yana karatun Ƙur'ani. Yana da abokai 2, ɗayan shi ma ɗan sarkin wani babban gari ne wato Jabir, ɗayan kuma ɗan sarkin shugaban ƙasa ne wato Umar Sanda.
Kumar ganin rainin hankalin da Princess ke son masa ya sa gad ɗinsa ya buɗe masa mota ya fita ba tare da ya kalli ma inda take ba. But ya ga abin nata rainin hankali ne, duk da tana da kyau da kuma son da yake mata har yanzu ba a haifi matar da zai tarba ba ya zub da kilas ɗinsa a gaban jama'a ba ya zub da girmansa. Dan mace ko kyau ke mata zuba ƙarya ne zubar da ajinsa ya wani tarairaye ta a gaban jama'a. Haka bodyguard ɗinsa ya kai su har kilas sannan ya aje masa kayan saye waje. Kasancewar Sagad ba sa tsayawa daga ciki sai dai waje. Wannan abu ba ƙaramin ƙona ran Princess Tifa ya yi ba, a ganinta wulaƙanci ne ya mata kuma ta san ya ganta. Cikin ɓacin rai Princess Tifa ta fito daga motar kilas ta shiga har an fara karatu malamin mathematics ya shiga, amma sam bai wani hana ta shiga ba don ya san halinta. Ana kilas amma sam bata ma kula abin da ake koyar da su. Ranta ya bala'in ɓaci. Sai tsaki take, ‘yan mata ko haushinta suke bala'in ji amma ba su da bakin yin magana. Ƙawarta ɗaya ce ita ma ƙanwar Umar Sanda ce ‘yar gidan shugaban ƙasa wato Surayya ita ma mai kyau ce sosai sai dai bata kama ƙafar Princess ba a kyau. Ana tashi ta yi wurin Princess ta ce, Princess lafiya dai na ganki rai ɓace? Sai da Princess ta yatsuna fuska kafin ta fara magana cikin gadara ta ce, ba ɗan rainin hankalin nan ne ba Prince yake wani jamin aji don ma ya samu ina soyayya da shi, zan iya fasawa kuma na san ba zai samu kamata ba. Surayya ta ce cikin ranta tana jin haushin Princess na irin yanda ta ɗauki kanta take ɗaga kai tana wani girman kai. Dan tana mai kyan duniya, ita ma Surayya haƙuri kawai take da halin Princess. Irin wannan son mulki nata da girman kai, ta dinga nuna tafi kowa kyau, dan ta ga ita ke cin gasar kyawawa, ai sai ma Kumar ya kubce miki, dan Kumar a kyau ai ya fi ki nesa ba kusa ba. Wannan saƙe-saƙen ne a cikin ran Surayya sannan ta ce Princess haƙuri fa za ki yi. Ke ce mace so ya kamata ki dinga haƙuri kina nuna masa girman kai. Sam ku kamar ba angwaye ba ki nuna masa so tare da kalamai masu daɗi kullum sai ki ce wai in kin yi hakan zai raina ki. Gaskiya Princess ki sauko daga wannan girman kan naki, ki ma kowa amma ban da Kumar. Sanin kanki ne yanda 'yan mata ke neman ya so su amma ba su samu fuska ba sai ke kin samu kina. Ke Princess ta daka ma Surayya tsawa ta ce ba na son rainin hankali. Ni mace ce mai kyau wadda maza daga ƙasashe daban-daban suke so. Na wallahi ko ba Kumar zan samu wani wanda ya fi sa komai. Ke na ga 'yar baƙin ciki ce yau shekara ɗaya ina tare da ke amma baƙin ciki da hassada ki sun rufe miki ido. Dama na san ke ba don Allah kike shishshige min ba saboda kin gani ce sarauniyar kyau. Da komai na fi ki shi yasa kike liƙe min don ki ƙara ɗaga ajinki. Tunda Surayya take a rayuwarta ba taɓa faɗa mata baƙar magana irin ta yau a ranta. Ya ɓaci matuƙa, in dai ta cika 'yar halak tabbas yau za ta bar wannan ƙawancen ita. Ba wani abu Princess za ta nuna mata ba, in mulki ne ai su ke mulkin ƙasa suna da kuɗi da komai so don haka dole ta bar wa Princess ɗin. Murmushi da ya fi kuka ciwo Surayya ta ce haka kika ce daga faɗa miki gaskiya to bari ki ji in dai ni ɗiya ce daga yau na raba ƙawance da ke. Kowa ya harkar gabansa kuma ba kina taƙama da kyau ba har kike gorin sa. Daɗin abin dai ni ba mai muni ba ce so ko a haka na gode Allah idan kina ji da kyau an yi dubinki yanzu ina suke wannan kofin zinarin da kike ci na sarauniyar kyawawa muna nan da ke wata za ta amshe ta yi nata zamanin. Don haka na bar ki lafiya. Dama ni na ja wa kaina amma yanzu zan huta ma raina. Ƙawance da ke me ya ƙare ni da shi bayan wulaƙanci? Tab! Ran Princess ya ƙara mugun ɓaci. Gaskiya Surayya ta ci mata mutunci ba don tsoron mahaifinta ba yau da hukunta Surayya za ta yi. Yau dai haka ta koma gida rai a ɓace ko lokacin tashi bai yi ba. Princess wai yau ya naga Princess ɗinka? Prince yau ya naga Princess ɗinka ranta a ɓace ta bar makarantar kai ma kuma na ga rai a ɓace. Bari wallahi abokina wannan yarinyar 'yar rainin sense ce. Wai jira take ni na fara zuwa wurinta tukunna don ta ga tana da kyau. Ai ba zan dinga binta ba kamar wani bawanta. Dafasa Umar ya ce sai haƙuri ba mai shiga tsakaninku da Princess ta kwana cikinsa. Tsaki Kumar ya yi ya ga alama Umar harara sannan ya ce banza kawai dama na san ai ba komai za ku ce ba. Dariya suka kwashe da shi gaba ɗayansu. Bayan shekaru 5
'Yar budurwa na gani a daji wai ta ƙara wani masifar kyau diri kam ya isa tsara ma kanta ƙirar kalangu. Kamrina kenan ta girma ta haɗu iya haɗuwa duk da halin da take ciki. Ta yi masifar kyau masha Allah, gashin nan nata kuma ya ƙaru don da ƙyar take tattaro sa ta yi gammo da shi. In ba da kun ce na cika zuzuta ba da zan iya cewa gashinta ya wuce na misali, zan iya cewa ya kusa cimma tsawonta. Komai ta ƙara don gaskiya ni kaina kyanta har tsoro yake bani don gaskiya birona ba zai iya rubuta tsananin kyanta ba. Kamrina kenan a yau ta yanke shawarar shiga cikin mutane don haka ta gama shirinta tsaf ta ƙare ma bukkarta kallon ƙarshe har da hawaye sannan ta juya ta ɗauki hanya duk da bata san inda za ta nufa ba tafiyarta ma a bar kallo ce cikin gadara da nuna isa take tafiya ba tsoro ko kaɗan a idanunta. Tunda Kamrina ta kama hanya ko waiwaye bata yi. Tafiya take sosai sai dare ya yi ta samu wuri ta kwanta in gari ya waye ta ci gaba da tafiyarta. Ta ɗauki sati ɗaya tana wannan tafiya kafin ta zo wani babban gari mai cike da yalwar arziki ga kyau. Kowane kala akwai Hausawa, Larabawa, Fulani, Bare-bari da sauransu. Wannan gari ba kowane gari bane illa garin Bagdur. Tunda ta shigo garin ake gudunta domin duk wanda ya arba da ita sai gabansa ya buga duk da ta naɗe gashin. Fuskarta kuma rashin wanka ya sa ta ɗan dafe. Ta ɓaci da datti. Abin na ba Kamrina mamaki sai tunani take dama haka mutane suke in ta ga mota ta wuce sai ta saki baki tana kallon motocin ko mutane ta gani daga nesa sai ta yi ta kallon su har dariya take. Ga kuma mamakin abin da take gani don ita dama Allah bai yi ta da tsoro ba. Yau ina za ta yi tsoro? Yaron da ya tashi cikin kasurgumin daji mai cike da haɗari. Har aljanu ta sha gani amma sai ta share da yake da kakkar zuciya gare ta. Wannan dalilin ya sa ita kanta kamar aljanar take domin tana da siddabarin ɓacewa ɓat. Ga manyan idanu masu kyau da ke gare ta wanda in ta ƙura maka su dole ka yi ƙasa da kanka don ba za ka juri kallonta ba. Tana da wani siddabaru shi ma idan abu zai cutar da ita take idanunta za su canja kala kaga kamar wuta na fitowa daga idanunta. Ganin da ta yi ana gudunta kuma ga yanayin yadda shigarta duk ganye ne ta yi kaya da shi sai ta raɓe bakin titi tana zamanta. In ta ji yunwa ta shiga daji ta kamo wani abu ko kifi abin da dai za ta iya gasawa ta ci a haka ta yi rayuwa kusan sati ɗaya. Yau ta tashi za ta tsallaka titi don ɗauko wani zobenta da ya gangara. Ji kake tim mota ta buge ta a gigice motoci biyun nan suka ja wani uban birki. Da sauri guard suka zo suka buɗe babbar motar ta baya. Takalmi ne ya fara fitowa na mace a gigice ta ida fitowa don da ɗan gudunta ta ƙaraso motar gaban direban ta ga ya tsaya cak. Yarinyar da ta fito daga mota ba za ta wuce shekaru 20 ba. Da ka ganta hutu ya kwanta kyakkyawa ta ce John wai lafiya ina ta magana kai shiru? Numfashinta ne ya kusan ɗaukewa sakamakon ganin kyakkyawar fuska wadda kyanta ya razana ta, ita da John da guard ɗin da suke wurin. Ita ko Kamrina da yake tana da dakakkiyar zuciya ko gezo ba ta yi ba sai magoshinta da ya fashe yake zubar jini. Da gwiwar hannunta da ƙyar yarinyar ta samu addu'a ta yi sannan ta kama Kamrina ta sa a mota. Private asibiti nasu suka yi da ita, 'yar budurwar duk tsoro ya kama ta. Murmushi Kamrina ta yi da ta ga yarinyar cike da tsoro ta ce cikin bas ɗinta mai daɗin sauraro ta ce kwantar da hankalinki ni mutum ce ba kamar yadda kuke tunani ba. Nannauyin ajiyar zuciya wannan budurwar ta yi har asibiti aka kai ta. Doctor ya yi mata komai duk da a tsorace yake yin abun don kyan yarinyar tsoro yake basa. Haka yarinyar suka ɗauke ta cikin motar suka tafi da Kamrina. Wai wacece wannan budurwar ba kowa ba ce illa Surayya, 'yar tsohon shugaban ƙasa, ƙawar Princess Tifa a da. Juyowa ta ce, ni sunana Surayya ke kuma fa? Murmushi Kamrina ta ce, sunanki akwai daɗi ni sunana Kamrina. Wow, nice name. Kallonta Kamrina ta yi don bata san abin da ta ce ba. Can Surayya ta ce, gaskiya ƙanwata ban taɓa ganin mai kyau irin ki ba fa. Dariya kawai Kamrina ta yi, ehe ƙanwata ina ne gidanku sai na san. Sai sannan Kamrina ta nisa ta ce ba ni da gida, ban gane ba cewar Surayya. Nan Kamrina ta faɗa ma Surayya duka tarihinta sosai Surayya ta tausaya mata ta ce sis ki ɗauke ni a matsayin 'yar uwarki ta jini za ki ci gaba da rayuwa da family na. Daga yau ki ɗauke ni yayarki.
Murmushi Kamrina ta yi tana godiya, ita ku Surayya ta rungume ta tana mai jin ƙaunarta a ranta kamar 'yar uwarta. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari mai suna Wacece ni Kamrina. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.